malama zara salamu alaikum. Ga kina sai da awara da kekena kamar a nan tsarin yake a nan Madawa. To gaskiya da a Najeriya nake zama. To yanzu na bar Najeriya na dawo nan Nijar Madawa ina siyar da fanke da awara da dankali domin gaskiya alhamdulillah daidai gwargwado ina samu. Ina kuma kasuwa koyaushe ana samun ta akai-akai ko? Alhamdulillah koyaushe akai-akai ina samun ciniki. Kamar a wuni kina iya sayar na nawa kenan kuma kina na nawa? So gaskiya a wuni ban san kudin a wuni gaskiya ina iya yin jaka 10 gaskiya. To gaskiya yayi kasuwa ta yi. To jama'a kada kuma ta gama muna a Madawa yankin jihar Tawa inda muke tare da zaren mai awara da kekena da kuma dankali. To malama zara a zancen kwastomomi layar. Kwastomomi alhamdulillah gaskiya muna samun kwastomomi da yawa don suna zuwa suna siya kuma suna ba mu haɗin kai ba tare da hayaniya ko wani fitina ba gaskiya. To ya zancen yara kuma duka dai. Kuma wannan wajen bai da matsala gaskiya alhamdulillah kowa lafiya kalau muke zaune da shi tare da malama Zainab. Okay kire to ya malama Zainab ana tsarin nan to tsaga alhamdulillah tsaga alhamdulillah mun gode ma Allah kwastomomi ba su da matsala lafiya la kuma kowa ya zo muna kokari mu taimake shi cikin farin ciki da annashuwa. Okay to masha Allah jama'a masu kallon mu muna jin dai a cikin shirin kasuwa a kai muke dole inda muke zantawa da malama Zara da kuma malama Zainab masu sai da dan wake abin ga keke na fari masa da kuma awara da dankali kenan ku biyo mu ku sha labari.